Shin ko ka san za ka iya samun subscribers 1000 ba tare da ɓata lokaci ba a cikin wata 1 ko 2? To ka biyo mu a farko tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma yanda za ka yi verifying ɗin YouTube channel ɗinka da yanda za ka saita abubuwa masu muhimmanci. Zai yi muku bidiyo nan ba da jimawa ba. Mun gode, mu je a fara bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyo. Kamar yadda kuka sani cewa za mu fara wani tsari mai suna YouTube collaboration. To yau zan muku bayani ne akan yadda tsarin zai tafi da kuma yadda za a yi ba za mu samu matsala ba daga YouTube da kuma su kansu mutanen da za su shiga. Amma dan uwa, kafin mu je cikin bidiyon ina roƙonka da ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Daɗin daɗawa kuma ka danna mun like domin yaɗa wannan bidiyon. Ka danna mun like. Sannan kuma zan gabatar muku da wata channel mai suna Sele Hausa TV. Wannan channel ce da take kawo muku abubuwa na comedy da kuma nishadantarwa, ilimantarwa, kai har da faɗakarwa. Ku dai kawai ku je ku jajirce ku danna ma wannan channel din subscribe, sannan ku danna mata alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenta da zaran sun daura. Kowa sani sai ka shiga nan gurin search. Kana shiga wurin search sai ka rubuta Sele Hausa TV. Bari mu rubuta ku gani. Sai ka danna search. Kana danna search din nan zai dauko ka, zai kawo ka cikin wannan channel din tasu mai albarka. Sai kawai za ka ga wata alama ga ta nan ja kenan, ja alama kenan, sai ka danna ta. Kana danna ta alama ƙararrawa za ta fito, sai ka danna ta, sai ka zaɓi all. To bayan haka kuma sai ka samu ka je domin ka kore bakin cikin da yake damun ka, za ka yi amfani da wato ainihin videos ɗinsu. Kawo tablet, haɗa da wancan miƙo. Martaba da ya faɗi ya mutu, ni za a naɗa. Kalla kai sharing. To mun gode mu je a sha 4 da yamma. Yawwa dan uwa, kun san cewa za mu fara wannan tsarin ne insha Allah ranar Laraban nan mai zuwa. To yanda tsarin nan zai tafi shine insha Allah za mu yi first round da mutane 50 ne kacal, sannan za mu dawo second round ba mun kammala. Muna buƙatar idan cewa kai sabon YouTuber ne to kamun magana ta wannan number da zan ajiye ma, kamun magana ita insha Allah za mu saka ka a wannan tsarin namu. Sannan tsarin namu yana buƙatar wato jajircewa da mai da hankali. Muna so idan kana da email ɗaya to ka ƙara buɗe wata, idan kuma kana da email da yawa to masha Allah, sai domin za a rika zagayowa ne. Idan aka zagayo za a canza email, za a ƙara yawa mutane subscribe domin a samu abin da ake bukata. Sannan kuma za mu fito da ƙarin watch hours bayan wannan ya kammala insha Allah. To a takaice a nan nake muku ban kwana, na gode, sai an jima.